ban sani ba ta ya za a yi in a kwatanta kamar jihohi irin Kano ka hada da Lagos, ka ɗauki Jigawa ka hada da Rivers, ka ɗauki Ogun ka hada da Katsina. Duk irin wayannan jihohin kana ganin idan aka hada su canaki duk guda bai ɗaya za a ba su, tunda arzikin kasa ne, za a kwatanta da adadin mutanen da suke da shi, ko kuma yaya abin zai kasance? To kaga tun da ka fara maganar jihohin kana bayyana su daban-daban, ka magana wasu na kudu wasu na arewa, to ka akwai tanade-tanaden da aka yi a ciki waɗanda za ga jihohi na arewa za su ɗanɗana kuɗinsu a kan wannan wasu tsare-tsaren da aka yi a cikin wannan dokoki. Kaga misali akwai doka ta bat wanda a yanzu duk kuɗaɗen da aka tara ana rabar da su ne kashi 3. a ɗauki bayan an gama rabo tukuna na tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi, za ga ita gwamnatin tarayya ana ba ta kaso 15 ne cikin 100. gwamnatocin jihohi su 36 nan da Abuja ana ba su kaso 50, sannan ƙananan hukumomi gaba ɗayansu ana ba su kaso 35. to idan aka yi wannan kaga rukuni 3 yana cewa vertical sharing formula, kowa ya samu nasa. to sai kuma ce to kaso 50 din nan da aka biyo jihohi su 36 nan ya za a raba musu yadda za a adalci wajen rabon. to wannan kaso 50 din ka ɗauka naira 100 ne, to sai a ce to naira 50 a raba daidai wa daida, naira 30 a raba tsakaninsu a bisa ga yawan jama'a, wanda ya fi kowa yawan jama'a zai fi kowa samun kaso a cikin wannan menene naira 30 din. sannan kuma akwai kaso 20 wanda shi kuma ana raba shi ne a bisa ga kokarin jihohi na samo wannan kudin. kamar mai ne za a kalli jihohin da suke samar da mai, suka fi samun mai. kamfanuka da suke da kamfanuka irin na hada-hada kudi, bankuna, inshoran da wane ne, kaga a duk suna jan bat. duk inda suke abin nan din da kaga ai in kai transaction a banki ne ko a insurance company ko pension company ko za ka ga akwai bat da ake biya. to ai bat din nan sai a ce ai jihar da uwar kamfanin take a nan aka samu wannan kudin, ba wai a jihar da aka samu kudin ba na bat din. misali Kano, kaga ai bankunan nan ga sanar ko ina da na insurance company, pension company duk muna hulɗa da su. to idan kai wani transaction da aka cire bat, ba za a ce ai a Kano aka samu bat ba, saboda uwar kamfanin headquarter kamfanin ba Kano take ba, sai a ce ai wannan transaction din da yi kamar a Lagos kai, saboda headquarters tana Lagos. saboda headquarters tana Lagos. to kaga duk waɗannan bankuna da kamfanin inshora da kamfanin wane duk wannan da hada-hada ga duk su da headquarters arewa. duk gaba ɗaya a Lagos ne. sai ga abin ya koma Lagos. haka kamfanonin mai, manya-manyan kamfanukan man nan duk abin da ake yi da suke fitar da crude oil din nan da head office din su yana Port Harcourt ne, River State. saboda sai ga duk baɗin da aka samu ta hanyar hada-hadan man fetur, crude oil da ma shauransu, sai a danganta su da River State, tunda sun ba headquarter da kamfanukan suna can. to kaga daga karshe sai ga gudunmuwar jihar Lagos wajen samar da kudin bas da aka yi ya zama wajen 60% ko 70%. gudunmuwar jihar Kano sai ga tashi a matsayin 1% ko 2%. duk da cewa a zahiri kuma a consumption din a nan ake yin sa, a nan aka yi consumption din. sai ga irin su Ogun State, saboda akwai kamfanonuka da suke yin kayayyaki suke turowa nan ake saya, kuma akwai bat akai. to bat din nan ba za a dauka cewa a jihar Kano aka samar da ita ba. wannan kudin za a dauka wannan kudin an samar da shi ne a jihar Ogun, saboda uwar kamfanin da ta ka maka wannan abin ka saya ba Kano take ba, tana Ogun State. saboda haka idan aka zo raba wannan 20% din 20% din nan fa zai iya zama 40 billion naira, biliyan 40. zai iya zama 40 billion ko 30 billion ko 20 billion. kudi ne mai yawa. to za a rabar da shi za a ce to ai Lagos su suka yi contribution 60%, sai a ba su 60% na wannan 30 billion din.
ta ce ai Kano gudunmuwar ta 2% ko 1%, ta ce 1% of wannan 20 billion. Ya ce Jigawa gudunmuwar ta 0.5%. 0.5% bayan kuma duk consumption da aka yi a jihohin hadar a nan aka yi. To kaga wannan yana baiwa waɗannan jihohi da headquarters ɗin kamfanikan da suke yin kayayyaki suke fitar da hidima, yana ba su yana ba su wato advantage, za a ce dama, idan ba su damammaki bisa fiye da sauran jihohi su ba su da yawan waɗannan kamfanikan. To kaga idan shi kuma ragowar 50% ɗin da ya gaya maka za a raba ne equally, kamar da yadda aka tsara raba a kan population. To wannan tsarin da aka kai sai aka ce ai wannan derivation din ma 20% din da ake ba a ma yi adalci ba, babu fairness, 20% ya yi kaɗan, sai aka ƙara shi ya koma 60%. Rabiu 60%, daga 20% sai aka mai da shi ma 60%. So ragowar kaga da a yi 50% na gaya maka a yanzu kai abin da yake fara da 50% a raba akan kowa daidai, akan kowa equality daidai wa daidai 50%. In misali biliyan 100 ne aka tara na ba aka wanda jihohi suka samu bayan an cire na federal government da na local government 100 biliyan ne wannan 50% din da jihohi za su raba. To sai a ɗauki 50 biliyan a raba daidai wa daida, 30 biliyan kuma a raba kan abin population yawan jama'a, sannan kuma ragowar 20 biliyan shine za a yi wannan derivation din. To yanzu derivation din na fa shine sai aka kara aka mai da shi 60%. ka gane kaga idan 100 biliyan ne shiyan da aka biyo jihohi to 60% za a raba shi ne akan derivation. Ka gane a tuna na gaya maka derivation nan da ga yanda yake in aka ce lega ita ce ta ba da gudunmawa wajen 60% wajen tattara kudin ba to za a ce 60% of wannan kudin to yanzu ya zama 60% of 60 billion ya lega kaɗai ta tashi da 360 billion. Sannan ta ce maybe rivers suna da 20%, kaga 20% of wannan 5 billion ita kuma ta tashi da wajen 10 billion, sai Ogun State maybe a ce 10%, to ragowar kuma 10% ko wani ƙasa da haka ma to shine za a fi cincinawa a ragowar jihohin, duk da cewa ku ne kuke consumption din ku ka fi consumption din wanda ya tattara ba din ya kai duk wani amma saboda kamfanonin ba a jihohin ku suke ba wannan yasa ya kawo wannan matsala kenan. To kaga wannan observation da Rabi wanda na yi shi da dadewa amma wani zai ce professor irin wannan hasashi da kuka yi kamar kun san za a zo wannan gabar wani kokari kuka yi a irin wancan lokacin wajen haskawa shugabanni su dauki mataki tun kafin a kai ga wannan gabar da gashi abin yana kila wakala watakila zai iya zama doka ko kuma watakila majalisa in sun yi abin da ya dace su takawa abin burki. To ka haka mana na gama da su yan majalisar nan ba zai wahala a gamsar da yawancinsu ba, kuma ana zargin yawancinsu ma ana ba su wani abu wanda yake za a toshe bakinsu, dace su hadarin da ake fama da shi. Kaga ne lokacin da ina commissioner of finance akan wallahi na wannan observation din kuma na samu gwamna na ne mishi bayani da ce gafa abin da na fuskanta inda ake raba bati din nan ya kamata ku yi kira ga 'yan majalisa da suke daga jihohinku musamman jihohin arewa da jihohin ma abin nan south east kasashen inyamuran nan guda 5 da so mafi yawan jihohin da suke sun shafe su da mafi yawan jihohin ma da suke south da ma wasu ma da suke wannan south west din irin su Ekiti su Ondo din nan duk ba sa mora sosai in aka kira gari suka fahimtar da yan majalisar su za su sa a yi gyara a wannan dokar wanda za ta nuna cewa kawai inda aka yi generating bat a nan inda aka yi a nan za a bewa nan ne za a bewa darajan samun wannan bat ba wai inda kamfani headquarter kamfani yake ba.
duk bad din da muka aka generating a Kano aka yi consumption aka ɗibi bad din ya shiga cikin lalitan ƙasa to a ce a Kano aka yi shi ba wai a jihar da headquarter kamfanin da ya ba da wannan service din ko ya ba da wannan product din ba yace inda za a yi wannan ne har calculation ne masa da za ka Kano tana tashi da wajen 10% ko 15% contribution saboda yawan irin wayannan harajin ya ba da ake ɗiba na waɗannan hada-hada da ake yi na kuɗi 'yan Kano suke yin wannan da kuma kayaki da ake kawo a na jihohin muke saya a nan muke consuming nuna masa ce gashi irin canjin da za a samu haga yanzu ba dinnan idan aka zo wajen wannan derivation abinda muke samu a jihar Kano baya wuce irin 40 miliyan ko 50 miliyan yayin da Lagos za ga ta samu wajen 30 biliyan ko 20 biliyan duk wata amma wancan lokacin sun samu biliyan suke samu ya ba zan iya tuna da precisely kuna amma billions ne mu kuma yan millions muke samu to amma da za a daidaita a ce a yi gyara a wannan dokan a ce duk consumption da aka yi jihar da aka yi wannan consumption ita za a biyo credit na samar da wannan kudin bat din da aka cira ya shiga lalitan kasa wannan kuɗi da aka samu ya shiga lalitan kasa na nuna masa ra'ayi na ce ko da ma mitin ɗinku ne na Northern Governors Forum ya kira ni musu presentation domin su fahimci abin sosai amma abin bai yiwu ba har na bar gwamnatin bai ba kuma shi ciyaman ma na Governors Forum na wani lokacin kuma gwamnan Zamfara ya zo wata ta'aziyya Kano muka haɗu da shi aka ba ni ne ma mai tarasa muka ya har hotel ɗin shi ne mishi bayani shi ma ya fahimta ya ce a lalle profesa ya kamata mai wani abu a jihar wannan doka amma abun bai yi ba ni kuma da na gwamnati kaga ba zan iya bin su ina cewa yaya abu kaza ya abu kaza dauka ko wani abu da ke kwaɗayi to haka dai abin ya tafi to amma gashi yanzu da suke so su yi reform sun gano ma cewa wannan ma 20% da suka sa derivation din ya kaɗan sun mai da shi ma 60%. to ina mai tabbatar ma cewa ko a majalisar aka je ake tattaunawa da wuya a rage abin ya zama ƙasa da 20% din nan wataƙila a koma gidan jiya ko kuma a yi ƙasa zuwa maybe 40% ko 50%. Wataƙila dama ana tunanin za a iya ragewa aka sa shi 60 wataƙila ko da zai dawo 40 maimakon 40 ne ko kan ga dan rage ya koma 40% wanda da tun wancan lokacin sun yi wannan gyaran to yanzu dokar soke ta za a yi shine tana cikin wanda take cikin national tax bill din kaga za a daina maganar value added ta an integrate nata a cikin tsarin harurruka na kasa kaga shikenan magana ta ba dokar ba da ta wani ta kare sai da kowannan tanadi-tanadin duk a zuba su cikin tsarin dokan haraji na kasa wanda suka shira national taxation to kaga da tun wancan lokacin an wuta hanci da ba kai ga wannan crisis din ba kuma da za su gane cewa ai mun san abin da muke cewa wannan abin da ake yi na derivation din nan mu ake cuta tunda derivation din nan ba akan production bane akan consumption ne to inda aka yi consumption ya kamata a ce anan aka kama daraja aka biya wannan wajen lada na consumption da suka yi amma suka ce sai aka yi